Africa, Africa Youth Assembly for Peace, suka ga ya kamata su ba wa dalilin wannan gagarumin kyauta ta ambassador na zaman lafiya a nan Nigeria gaba daya, wanda mu ma an ba mu wannan award a jihar Niger, wanda manyan mutane suka tara taro kamar mai gida na General Salam Abubakar da kuma yammawar dalli su suka tsaya suka zamanantar da abin kuma yanzu ake yin sa a halin da yake. A matsayinmu na masu harka ta ƙungiyar matasa, roƙo na ɗaya da nake so na yi shi ne ina roƙon matasa da a shiga harkar dambe, amma a yi ƙoƙari a rabu da abu ɗaya shi ne shaye-shaye. Babbar matsalar da muke da ita yanzu a harkar dambe ita ce shaye-shaye. Duk wanda kaga yana samun ɗaukaka a dambe za ka samu cewa babu shaye-shaye a cikin harkarsa. To wannan shine shawarar da wannan kungiya ke baiwa matasa, musamman masu yin dambe. Sannan a ɗauki abin a matsayin sana'a, kana iya samun arziki a ciki, kana iya shan wahala, kuma kana iya samun lada a wannan harkar, ya danganta da irin rukun da kai wa wannan harkar. So ina roƙon matasa, wannan al'adar mu ce ta Hausawa, mu inganta ta, mu daraja ta, mu mai da ita sana'a. Daga cikin dalilin da yasa zamu bi wa dalilin wannan harka, ya dauke ta da gaske, kuma yana iyayen sa wajen ganin cewa wato an yi abin da ya kamata. So babu lokaci mutane suna ta magana, mun zo ne mu mika masa certificate kawai, kuma wannan certificate shine abin da yake nuna cewa dalliti yana kokari kuma yana tabbatar da zaman lafiya a wannan kasa tamu. Wanda yake da sana'a shine yake so a zauna lafiya. So a madadin wannan kungiya za mu rataya wa dalliti medal, sannan za mu bashi certificate don kara masa karfin gwiwa, kuma waɗanda suke tare da shi su ma su ga abin da aka yi masa. Muna fatan nan gaba in mun dawo a dawo saboda wani. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, a ya tsaya wajen za a gabatar da bada certificate ga Mannan Bashir Dalliti, wanda African Youth Assembly for Peace za ta miƙa masa. To an sa masa medal, ku gaisa, ku gaisa. Za a bashi certificate nasa. To ga certificate nan za a miƙa Mannan Bashir Dalliti. African Youth Assembly for Peace Certificate of Peace Ambassador, presented for your outstanding contribution to the promotion of peace through entertainment and culture in Kano State and Nigeria at large, July 2020, signing by Yakubu Hussein Muhammad and by the Station of Sajide Director Special. Allah! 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 Allah!